Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. Inda za mu tattauna kan abin da ya faru a jihar Zamfara. Inda gwamnatin jihar ta hana 'yan jarida halartar zaman gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025. Wannan mataki ya jawo cece-kuce a cikin al'umma, musamman ma 'yan jarida da masu fafutukar kare demokuraɗiyya. Shin me yasa aka ɗauki wannan matakin? Ku kasance tare da mu don jin cikakken labarin. A ranar da gwamnan Zamfara ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 a gaban majalisar dokokin jihar, an hana 'yan jarida halartar zaman. Gwamnatin ta bayar da dalilin cewa taron na sirri ne, amma masu sharhi da dama sun nuna damuwa kan yadda wannan matakin ya saba wa ƙa'idojin gudanarwa na demokuraɗiyya. Dalilan hana 'yan jarida sun haɗa da sirri a cewar gwamnati. Jami'an gwamnati sun bayyana cewa zaman ya shafi muhawara kan muhimmancin batutuwan da ke da buƙatar tsare-tsare sirri kafin bayyanawa ga jama'a. Wasu rahotanni sun nuna cewa an ɗauki mataki ne saboda tsaro, duba da yadda ake fuskantar ƙalubale a jihar Zamfara. To, amma jama'a da dama sun mai da martani, inda ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan jarida sun yi tar da matakin. Suna masu cewa hakan ya saba wa ƙa'idar bayyananniyar gwamnati da dama ta kowa don samun bayani. Wasu ƙungiyoyin farar hula sun bayyana damuwa cewa wannan mataki na iya nuna akwai abubuwan da ake ɓoyewa daga al'ummar jihar. Amma abin tambaya a nan shi ne, me yasa aka hana 'yan jarida shiga idan babu abin da ake ɓoyewa? Ko kuwa shin wannan zai zama al'ada a sauran jihohin tarayya? Sannan kuma wace rawa za su taka don tabbatar da adalci wajen bayyana kasafin kuɗin ga jama'a? To jama'a, ko muke tunani game da wannan sabon shirin? Kuna ganin zai rage haɗurran motoci a Najeriya? Ku mana ra'ayoyinku a sashen sharhi, sannan kada ku manta ku danna subscribe don samun ƙarin labarai masu ban sha'awa daga labaranmu na yau da kullum. Mun gode, sai an jima.